Turƙa shi. A yau ne Maryam Yahaya ta tauna tsakuwa don Aya ta ji tsoro, ta yi kugar zana bisa ga wani da yake zaginta, inda kuma a gefe guda soyayya tsakanin Hadizan Saima da Rabi'u Kadawa ta ƙullu. Daga kuma masana'antar Kannywood ɗin muna ganin yadda zumunci ya ƙullu tsakanin manyan jaruman har ma da ƙananan, ta inda suka shirya wata ƙungiya mai suna Satin Satin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine shigowarka wannan tasha tamu mai albarka ta farko, ka yi mana subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma ka saba shigowa, kada ka manta da danna mana liking. Mun gode. Ku biyo mu domin jin cikakkun labaran. Assalamu alaikum maza da mata, masoya, makiya, magauta, mahassada. Da fatan kowa yana lafiya, ina kowa fatan alkhairi. To ni dan ka zage ni sai ka zagi wa? Uwarka ka zaga ko kuma ubanka? Rama zagi, in kowa ya zagi a kasuwa ai ya san da wanda yake. Wannan kenan. Mu dai abin da zamu ce a nan sai dai mu ce Allah ya huci zuciya. Yan uwa, kamar yadda muka baku labari, muka sanar da ku a farko, akwai soyayya tsakanin Baba Ɗan Audu da Baban Nafisa, wato Rabi'u Kadawa da Hadizan Saima. Ba soyayya ce ta fim ba, soyayya ce ta zahiri, kamar dai yadda kuke gani, soyayya ce mai ƙarfi. Mu dai fatanmu Allah ya ba wa wayannan iyaye namu nasara. To sai kuma gamayyar manyan jaruman Kannywood har ma da ƙanana, ta inda suka yi haɗa wata ƙungiya wadda ake kira Tatin Tatin, kamar dai yadda za ku gani daga bakinsu, ko in ce kamar dai yadda za ku ji daga bakinsu kuma ku gani. 13 times 13. 13. Godami. Sai ka watsa 13. Ce 13 magana 13 so 13. 13. 13. Oya, auntie. 13 times 13 equals to 100. 13. 13. Anya kana yi 13. 13. 13 so 13. 13. Ƙarshen labaran namu kenan. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.